sa yan waje suka karrama shi domin ba shi award. Da Allah ku yi masa babban tafi. A yanzu zamu je ga babban aminin sa babban dan kasuwa inda zamu bai Alhaji Abubakar Mike domin karrama shi na musamman ya faɗi asalin gundarin abin da ya tara mu a wannan guri. Ku yi masa tafi da Allah. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, wannan taro an shirya shi ne saboda karramawa ga abokin hulɗarmu ta kasuwanci wato Alhaji Usman Ali bisa gaskiyarsa da amanarsa a wajen harkokinsa na kasuwanci. Ƙarya kuke! Ƙarya kake! Kar ku sake ku bada a ɗin nan, sai zama muku tashin hankali saboda ƙin Allah. Ina cikakken ɗan garin nan, ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyayena 'yan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba. Bako ai yayi tsiya, wallahi bako yayi tsiya, tunda kana nan a matsayin ka dan gari aka ba bako a wallahi yayi tsiya. Mai gida idan Allah ban san haina tashi mu tafi. Me haka? Me haka ne wannan? Hauka mana sai ka tambaye shi? Ka tana zaka gani yana nuna hali? Kai kuma ina ruwanka? Kai asuwa kare da gudun layya. Kama kanka ba da shiga harkarka. What is this man saying? Are you mad? What's this nonsense? Who's this? Ni na mathematics. Kai Alhaji bai ce wai kai wannan irin mahaukacin mutum ne. Dan me mutane suna abin su basu gayyace ka ba, babu wanda ya ce ka zo zaka zo kana mana hauka a nan. Kai Bashir, ba na shiga harkar ka Bashir. Ko masallacin ka ba na zuwa sallah. Saboda na riga na san bakwa kaunata. Ba ka yace jahili a wannan masallacin. Akwai jahili irin ka ba da kiki. Ni ubana da kai. Ko kai ka kare sanadin kanu duniya. Babu mamaki saboda baka da hankali. A tuka gudan. Ba hankali ne da kai ba. Mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba amma ka zo kana musu auka. Wani ina ga mutuncinka. Mutunci ya ci uban shi mutunci ne za ka shigo cikin mutane ka duba wannan kai ba. Kana hankali. Kaga ta tuwo kaga ta miya. Alabi kwantar da hankali ka nan kana da shi ma dan kasuwa da kamar da sai ku da kamar da kamar shi ma da yawa Sani na gode Sani. waye fara kai tsara kai musu gaskiya Sani. Da wannan a haɗin ba zai zama alheri ba in dai ba ni aka ba. Lallai dole ka ce ba ni da hankali mana. Tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarkai wannan ya gaisa da ita wannan ya gaisa da ita kowa ba a san me ya ɗauka ba ko? Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito don ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita duk ka ɗauka ta sawa a gaban mota shi sa na fito da ita. Amma dai a banza man kare. Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka ne? Wani irin hauka da yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka hakuri ka kyakura me dalili? Ha bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana ka gani. Wannan ai da wanda ya halice ka kake, domin in ka je ka yi bincike a kwari ka gani wanda ya zo yana sayar da lemu ma Allah ya ɗaukaka shi. Idan kana bakin su in kana wannan hasada to ai kai ma hasali ne, shi sa ba inda zaka je matsiyaci security. To ba za a yi taron nan lafiya ba yau ɗin nan wallahi. Ku yi waje da shi da Allah, ku yi waje da shi matsiyaci banza sha. Duk wanda za ku gaya ba za a kaba lafiya wannan taron ba. Dole sai an kaji. Sai na tarwata taron nan. A waɗin kuɗin banza, a waɗin kuɗin wofi, na gaba ɗauka a waɗin. Wayo! Allah ya isa! Allah!